बोलो का तारों का सबका कहना है, 1000 में वो मेरी बहना है. Barka da Nisha. Kai hakuri yaya, abin da na faɗa ma bai kamata ba. Babu damuwa. Na gano miki mayafinki ma. Ta yaya? To ban san dai ta yadda za mu karke da su ba. Danwa, shi dai wannan mayafin na kanwata ne. Kanwanan taka ba daddiya ce mutumina. Na gode mutumina. Ku bani mayafinta na kai mata ko, please. Ka kawo mana kanwata ka, he mu kwalbe ta mu bayar da mayafin. Ina mayafin? Ina mayafin? Hassan da ka ce min kanwata kyakkyawa ce, kwata-kwata hakan bai fusata ni ba, saboda ita ɗin fa kyakkyawa ce, kuma hakan alama ce da take nuna ba za ta yi mana kwantai ba, kuma wannan shine abin da yake faruwa ga yayin talakawa irinmu. Amma ɗaya bahamagen sai ya zo yi magana irin ta basawan baya, wai na kawo musu kanwata, wani wace iriyar banzan magana ce? Ya karya min zuciyata.